Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin nan mai suna daga bakin talaka a jihar Kebbi. A ci gaba da kawo muku shirin daga bakin talaka a jihar Kebbi. Shirin da a cikinsa ne muke kawo ma mai kallo da sauraron mu ayyukan ci gaba da gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ta yi wa al'ummar jihar Kebbi na abubuwa daban-daban na more rayuwa da ci gaban jihar nan baki daya. Satin da ya gabata mun tattauna da al'ummar gari dangane da sha'anin ilimi. Har yau ma muna kan fannin ilimi kuma shirin mu zai ci gaba. Ilimi hasken duniya, gishirin duniya, ku je makaranta ku samu ilimi ku ji daɗin duniya. To masu kallon mu da sauraro a yau mun kawo ziyara ne a Gwamnati Secondary School Budi domin tattaunawa da shugabannin makarantar da ɗalibai. To sai ku biyo mu domin gani yadda tattaunawa tamu ta kaya. Ku ji daɗin duniya. Yara, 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 ku ne manyan gobe. Masu kallon mu barkan mu dai, yau ga mu a Gwamnati Secondary School Budi inda za mu tattauna da shugaban makarantar. To, auzubillahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Abdullahi Mata'ala. A yau ina ganin na samu kimanin shekara 6 a wannan makaranta domin an turo ni nan makarantar nan matsayin shugaba a 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2019. Kaga kimanin shekara 6 a wannan makaranta. To alhamdulillah. Su malam wasu sauye-sauye ka samu a cikin wannan makarantar a gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu wanda ba a gansu ba a gwamnati da ta gabata. Daga cikin sauye-sauyen da na gani a hakikanin gaskiya akwai ɗaukar mataki na gaugawa wanda idan aka ce yau ga makarantar nan gidan an samu iska ya fara wani aji ko kuma an samu tawayar wani al'amari daga cikin makarantar nan ko wata makaranta da ke cikin faɗin jihar Kebbi, to za ka ga an yi ƙoƙarin gyara wannan makarantar ba tare da an jira wani intervention daga federal government ba. Amma abin da ke gudana yanzu akwai makarantun nan da yanzu haka ana gyaran su, kuma idan ka bincika gwamnatin jihar ce ke yin wannan gyaran ƙashin kanta. Ganin cewa shi gwamnan jihar Kebbi ya ba da muhimmanci gefen fannin ilimi, to sai ka ga cewa kowane yana kokarin ya ba da tashi gudunmuwa ta gefen tallafi gefen ilimi. Kamar kwanan baya Aminu Zurma wanda shi ne a fanta general ya zo na makarantar nan ya zaƙulo marayu kusan 25, ya zunta musu tufafin makaranta, ya sai musu takalma, ya sai musu jikuna da littafai, wanda yake wani abu ne wanda ba mu saba samu ba wancan lokaci. Haka kuma akwai Alhaji Abubakar Usman Abubakar wanda a darakta finance na Subeb, shi ma lokaci bayan lokaci kana ganin program din shi ya kai tallafin littafai, tufafin makaranta da duk dai wasu mukarrabai don makarrabar gwamnati suna iyakan nasu kokari ganin cewa sun dan tallafa wa ilimi. Kafin wani zuwa wannan gwamnati akwai korafe-korafen da suka gabata na cewa makarantun ne babu malamai. To cikin ikon Allah bisa ga muhimmancin da fannin ilimi da gwamnan jihar Kebbi yi tare da jajircewa ita kwamishina ta education Dr. Halima Muhammad Bande, sai gashi an ba da dama an ɗauki malamai kimanin kusan 2000, wanda wannan makarantar tana cikin waɗanda suka amfana da wannan ɗaukar aiki da aka yi, don an turo muna malamai guda 6, kuma kamar yadda bayani ke gudana cewa yanzu haka gwamnan jihar Kebbi kuma ya sake ba da damar za a ɗauki malamai guda 2000. Shi al'amari idan aka ɗauko shi mai kyau ne, dama ɗorewar shi ake buri. Muna fatar wannan al'amari da aka ɗauko na bunƙasa harkar ilimi ya ɗaure. To malam kana da ko kuma in ce wani kira za ka yi akan wani abu da kake gani ya kamata an same shi a fannin ilimi wanda babu shi, yadda za a inganta wannan abin da kake tunanin kai idan aka kawo shi cikin harkar ilimi shi ma ci gaba ne wanda har yanzu ba a same shi ba.
kamar da kaji Hausawa na cewa dukkan mutum dan tara ne bai cika dan goma ba. Duk yadda ka yi in kana shugaba ka taɓa ko'ina za ka iska cewa wani lokaci za a dan samu naƙasu. Gaskiya fannin ilimi idan ana son abinda muka gani wanda zai kawo gyara kuma idan aka aiwatar da shi da yadda Allah fannin ilimi ƙara don ya inganta sun iya ƙara inganta. Gaskiya akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko shine kasancewa shi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Faruk Gwandu malami wanda ya san harkar ilimi, ya san da sanin cewa idan aka samu aka mayar da makarantun da ake ce ma college waɗanda ake ce ma teachers college, idan aka samu aka mayar da teachers college ko da ba ko ina ba a samu a yi su emirate guda hudu. Makaranta ce wadda ke karantar da ɗalibai akan yadda ake karanta suwa, kuma za su taso da hazaƙa da sanin yadda ake karanta suwa da sanin yadda ake ba da ilimi, wanda shi mun karasa yanzu. To idan muka samu wannan gaskiya fannin ilimi zai ƙara bunƙasa. Ilimi hasken duniya, gishirin duniya, ku je makaranta ku samu ilimi ku ji daɗin duniya. Wala Abdullahi ko ɗan siyasa kake? Ba ɗan siyasa kake ba? So to wani irin ci gaba ku samu a wannan makaranta na tallafi na wanda gwamnati ta kawo muku a wannan makarantar ta ku? Samun wasu ci gaba don kuma irin haka da kuma wasu gajeri da kuma irin blok ɗin an gina mana blok guda kuma sannan ga wasu kwamfuta suna ana Ku ji daɗin duniya. An ce laifin daɗi karewa. Masu kallon mu duka a nan ne wannan shirin namu ya kammala na wannan mako, kuma duka iya abinda za mu iya kawo muku kenan cikin abin da ke wakana na fannin ilimi a jihar Kebbi. Sai dai kafin in sallama da ku zan mika babban godiya ga waɗanda suka ba da gudunmuwarsu shirin namu ya zo muku. Injiniya namu Yahaya Dan Makka, sai wanda ya bada babban gudunmuwa Abdullahi Gwandu, inda nake cewa ni Aliyu Bike mai gabatar da shirin mu huta lafiya. Ku tare mu a mako na gaba domin jin sabon shirin da za mu ɗauko wani ɓangare a harka aikin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke wa al'umma. Wassalam. Ga Nasiru nan, ya Allah, kare mana Al-Mannan shi. ya Allah, Ga Nasiru nan, ba'd samawati kare wal mana shi. ardi Allah, Ga Nasiru nan, jalal Allah, kare wal mana ikram shi. ya